Lakaka. Dama kai kake cin abincin baba? Lakaka. Kai yau ba sai ka ci min abinci. Kai dama shi ne kake cin min abinci? wallahi baba shi. Wallahi baba shi. Wa yake cin min? Wallahi baba shi ne. Wallahi sai ki kare ni. Ba wani abu wallahi. Kai mi wa mai na zuwa wasa? Lakaka. Na zuwa wasa ne? Wai. Kai wallahi amma wallahi yau na sai ka ci kare. Sai ki